So kamar yadda muka sani, wannan channel yana gabatar da tutorial dangane da abubuwan da suka danganci waya ko kwamfuta ko kuma wasu abubuwan da suke da alaka da tricks wanda zai matuƙar ɗaukar hankali ko kuma zai baka mamaki. So kai tsaye yau zamu gabatar da tutorial kan yadda ake tura empty message a WhatsApp ko kuma yadda za ka yi status empty ko kuma yadda za ka yi broadcast. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi wannan tutorial din, muna sanar da wanda ba su yi subscribing na wannan channel ba da su yi subscribing da kuma taɓa ƙararrawa, wanda hakan shine zai ba su damar samun dukkan tutorial ɗinmu a kowane lokaci da muka ɗaura shi a wannan channel. So abu na farko shine wajen yin wannan aiki mun yi amfani da wani application da ake kira da suna wato blank message ko kuma wasu blank message kamar yadda muke gani a nan wajen. So shi wasu black message zai baka damar da zaka tura mutum empty message kamar yadda zamu gani. So kafin mu je mu kai tsaye, akwai bukatun da mu shiga Play Store na kan wayar mu search na wato blank message for WhatsApp, wanda zamu gan su ga su a nan, ko kuma zamu ga ire-iren wayannan application din gasu daga nan kamar yadda muke gani. So wanda muka aiki da shi shine wannan blank message kamar yadda muke gani, wanda mun taba shi zai bukaci da mu bude, wanda sakamakon ko kuma baku da shi zai bukaci da ku install akan wayar ku. So bayan kun yi installing za ku bude shi kamar yadda yake a nan wajen. Kamar yadda muke gani ga irin abubuwa ko kuma tsare-tsaren yadda cikin application din yake. So daga nan wajen akwai choice themes, a nan kuma akwai copy message. Daga nan za mu yi expanding wato na message din da muke so mu tura. In mun lura daga nan za mu ga empty message din. So idan mun yi expanding din shi za mu ga ya daɗu kamar ya kai mataki 3 ko mataki 4. So bayan mun kai size da muke bukata sai mu taba copy, wanda shine zai ba mu dama mun yi copy din shi akan wayar mu. So abin da zamu yi kawai zamu je shiga WhatsApp din mu, so zan shiga kai tsaye, zan shiga cikin WhatsApp dina, zan yi selecting wanda nake son tura wannan abun. Misali nan akwai contact da yawa, zan sai wanda nake son tura. So zan taba wajen rubutu, na taba zan danne shi wanda zan yi pasting, na ga dama zan ƙara pasting. So zan iya tura mishi message na wannan black message kamar yadda muke gani ta hanyar yadda muka bi, wato zaka danne wajen tura message ko kuma wajen yin rubutu, wayanka za ta baka damar da zaka yi pasting na wannan abin da ka kwafo wanda ga shi kamar yadda muke gani. So idan kuma misali status ne, shi ma exactly kamar yadda ake tura message haka zaka ce kamar zaka yi rubutu, zaka yi pasting na wannan abin da ka kwafo wanda zaka gan shi empty ne kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan ka kammala sai ka taba send, wannan ka taba send direct zaka ga ya hau kan status din naka. So idan ma group ne kana iya turawa haka, idan ma status din ne kana iya turawa ko kuma mutum zaka turawa. So wannan tutorial mun gabatar da shi ne domin nishadi da kuma tsokalar abokai. So ba mu yi dan a bata wani rai ba ko wani abu kamar wannan. So bayan kammala wannan kuma kana iya yin broadcast, wato broadcast shine ka hada adadin mutane ko kuma ka kirkiri wani kafa wanda zai baka damar da zaka iya tura wa mutane message. In ka ga dama kana iya tura wa mutane message, misali dukkan wasu contact da suke kan wayanka kana iya makin din su sai ka tura musu wannan message din na empty kamar yadda zamu gani a nan wajen. So duk zai je musu lokaci guda. So wannan kamar wani hanya ne da zaka iya samun damar tsokala ko kuma ka iya tura mutane message empty message kamar yadda muke gani. So anan zamu dakata, a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba, ana iya tambayar ma wajen comment box ko kuma wajen Facebook a shafinmu na Arewa Teach, sai mun ji daga gare ku, sai mu haɗa a tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach.